kai barin garin nan wallahi ba daɗi. Kai barin gari ba daɗi wallahi. Kai bari da mutum ya ɗan samu ya duba ko da cincin ne ya samu ya ci. Kai Yawwa ɗalla bai mun karasowa. yauwa hakan ma yayi, nagode. Kai ba Ingila ɗin kenan, kaga gida masu kyau. Na'am. Kai aboki, me wannan kake yi ne? Ina tambayan ka me kake a nan wajen zaka ce min na'am. Alan gudu masha kawai na ganin gida ne masu kyau da beni shine kawai nake kallo, babu komai. Kashi dan iska wa gama Maiduguri ana kallon gida kyauta. Kowane gida ɗaya naira 1000. Kowane gida biyu naira 2000 zaka biya kenan. Ka faɗa min gida nawa ka kalla nan wajen ko su suke kan cuccu uban. Wallahi gida uku ne kalla. Gida uku ne kadai na kalla wallahi tallahi, gida uku ne wallahi. To ka dubu hukun in kai masu gidan su in babba su abun su. Da Allah dubu uku na wata shi dariya da ban da shi. Ka kawo dan iska kawai. Ka Maiduguri akwai daɗi. Kai ga sabon kasuwanci yayi, ai ba zama zan yi a Maiduguri da ban nace zan koma Lagos. Tsararin Allah na fasal koma Lagos, a Maiduguri zan zauna, ni ma ga sabon kasuwanci na samu.